Wayo Allah mama kina gani yana ta yawo da ina sama baki kwace ni ba wayo Allah. Kai yau fa kamar garin shiru ne. Kai kuma je yau ga dan munafikan nan ya tawo. Kai kuma je sama mu je dan munafikan nan ya tawo. Kutume lesi kaga abinci a banza. Kai wai kin da yafin ne. Kamar naga kowa gudu yake ba. A'a naga su mama sai gudu suke. Anti ma kai barka gani man tashi. Yawa banda lekon game aka samu yau. Wayo anti ku jira ni mana dan Allah. Kai kaga dan munafika can to gidan uban wa zaka ai wallahi yau taka ta kare kai a wannan tanbiyar ha ba wallahi kariya ne. Wai anti kuna ta ina ne dan Allah. Kaga munafiki Allah ya sa kare gani. Anti dan munafika wai anti yake kira zaka ga abin da zan ma yanzu wallahi zaka ga abin da ma bari ka gani yawa wallahi da kawa shi he dan munafika muje zaka ga anti yau. La ilaha illallah anti kina ina ne dan Allah kina gani yana sama da ni dan Allah kai wai dan Allah me haka ne ka sake ni mana wai me hakan dan Allah ila anti ko ba anti ba to ba za a sake ka din ba shege very stupid to wallahi zaka ga abin da zan ma sai ka gane kuran kai wallahi. You catch me and you insult me haba dan Allah. Kai ka jira yin kunya wato ni zaka dinga zagi da turanci ko to wallahi sai ka gane kuran kai banda kira yan wana Salha Iri Madugu Kasimu ku zo nan ga abinci ya samu wallahi. I know insult you na. Wallahi ka kara kuma